أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان قاب قوسين أو أدنى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا جماعة المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقارب ودياغ الله سبحانه وتعالى ما في جنما دوككا wanda ya kaddare mu da ganin wannan lokaci ya ba mu damar ci gaba da tafsiri na alqur'ani mai girma domin raye waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan azumi tare da jawo hankulan ƴan uwa musulmi zuwa ga fahimtar littafin Allah mai girma alqur'ani. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya dora mu akan dacewa. Muna cikin tafsirin nan raddul azhani ila ma'anil qur'an na marigayi al-Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wanda Allah ya ware suwa shekaru da dama da suka gabata da shi da mu da sauran al'ummar musulmi duka Allah ta'ala ya gafarta muna ya hada mu gidan rahama aljanna. Abu na gaba muna cikin suratul Najmi. Ayoyi da muka karanta sun karantar da mu dokoki da hukumce-hukumce masu yawa musamman abin da ya shafi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da tauraro lokacin da ya faɗi. Sannan an ka bayyana muna cewa lalle Allah ta'ala ya tabbatar da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne, mai amana ne, kuma amintacce ne daga ajingina masa duk wata mummunar ɗabi'a wadda za ta kawo na ƙasa. Tun daga abin da ya shahi jingina masa hauka, sihiri, bokanci da sauran ababen da mushrikai suka faɗa waɗanda ba kyau zuwa gare shi. To bayan Allah ta'ala ya bayyana muna irin abin da ya bayyana muna daga farkon sura zuwa ga inda mun ka tsaya, Allah ya girmama ya ɗaukaka ya tabbatar da wannan littafi mai girma alqur'ani Allah ubangijin talikai shine ya saukar da shi. Shine ubangiji yake wada a cikin wata aya wa innahu latanzilum min rabbil alamin. لولا تنفيذ رب العالمين
shi wannan littafi mai girma alqur'ani da Allah kan aiko wahayinsa ta hannun malaika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya kai sako zuwa ga manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya kawo muna mu al'umma tai gaba dai lalle shi wannan littafi alqur'ani da an kayo ma wahayinsa ya kai annabi Muhammadu la tanzilu rabbil alamin wallahi saukake ne abin saukowa ne daga ubangijin talikai makhalicin bayi shine Allah tabaraka wa ta'ala don a tabbatar da abin da waɗannan ayoyi suke bayyanawa ga waɗancan ayoyi sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce nazala bihi ruhul amin نزل به الروح الأمين روحي أمين تشي شيني يا سوكو دوانا وهاينا القرآن زوا غريكا يا كيما دوان الله وانيني روح الأمين شيني ملائكة جبريل عليه السلام كما دوانا ملائكة يزو دساقوان الله نوهاين القرآن زوا غريكا يا كيما الله دسوران دوكوكي ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ci ya sauka zuwa ga zuciyar manzon Allah kamar yadda zamu ji a cikin ayata ala qalbika litakuna minal mundirin Allah ya girmama ya daukaka ya saukar da shi wannan wahayi zuwa gare ka ya kai manzon Allah ala qalbika akan zuciyarka litakuna minal mundirin don ka kasance ka zamo daga cikin masu gargadi masu wa'azi tare da tsoratarwa ayi kaza ayi kaza a bakka za in ba a bari ba akwai azaba sannan sai Allah ta'ala ya bayyana shi wannan alqur'ani da Allah ya ba malaika Jibrilu ya kawo ga ma'aikin Allah don ya zama mai gargadi da karantawa ubangiji ya girmama ya daukaka ya ci ya saukar da shi bilisanin fanin arabiyyin Allah madaukakin sarki ya saukar da shi wannan littafi mai girma alqur'ani bilisanin arabiyyin da harshe na larabci ashe alqur'ani balarabi ne alqur'ani da larabci yake gaba ɗayan sami awali ila akhiri duka larabci ne sai dai larabcin alqur'ani ya bambanta da larabcin kowane balarabi a duniya don ni shi larabcin addini ne larabcin wahayi ne larabcin ibada ne larabcin shari'a ne don haka ya zo da wani irin harshe arabiyyin na larabci mubin wanda abbayyananne shi yasa Allah ta'ala ya hore mu musulmin duniya fahimta shi wannan larabci na alqur'ani ƴaƴan hausawa su karanci larabcin alqur'ani su gane su fahimta su yi ma Allah ibada da da'a da shi ya'yan larabawa uwaye da kakanni su kasa karantawa su kasa ganewa ya'yan turawa su karanta su gane su zanna kwarai ya'yan inyamurai haka nan ya'yan dakkarawa fulani angas ibira da sauran duk wani wanda yake da wani harshe duniya ga gaba ɗaya duk wanda Allah ya musuluntar da musuluncin kwarai in ya shiga layin karatu yana karatu sai Allah ya ganar da shi larabcin alqur'ani ya hardace alqur'anin ya kiyaye hukumce-hukumcen tilawa alqur'ani a hakamun tajwidi ya kuma fahimci ma'anonin alqur'ani shine ulumut tafsir wa asbabun nuzul duk Allah ta'ala yana zuba irin waɗannan ni'imomi ga waɗanda yake so daga cikin bayinsa allahumma ja'alna minhum amin don haka shi wannan littafi mai girma alqur'ani Allah ya sauko da shine shi a ubangijin talikai ta hannun malaika Jibrilu ruhi amintacce ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya kasance daga cikin masu wa'azi masu gargadi da tsoratarwa bilisanin arabiyyin mubin da harshe na larabci bayyananne ma'ana wanda aka iya fahimtar sa a gane shi daga nan sai Allah ta'ala ya ce wa innahu lafi fuburil awwalin wa innahu kuma lalle shi wannan littafi mai girma alqur'ani da Allah ya bayyana halaye da sifofinsa lafi zuburil awwalin wallahi yana cikin littafai na farko
littafan Allah da Allah ya yi wahayinsu zuwa ga manzanni daban-daban, to wannan littafi na Allah Al-Qur'ani yana daga cikin littafai na farko. To shine Allah Ta'ala ya yi bayani can lokacin da manzon Allah ya haɗu da mala'ika Jibrilu, wannan da an kai bayani shi yake zo masa da wahayi na Al-Qur'ani. Thumma dana fatadalla, sannan ya kusanta gare shi, fatadalla kuma ya ƙara kusanta shi mala'ika Jibrilu, manzon Allah ya kusanta zuwa gare, ya ƙara kusanta zuwa gare shi. Kamar yadda hadisi ya tabbata, alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi ummana Aisha radiyallahu anha wa qad su'ilat an qawlihi ta'ala, an wa manzon Allah tambaya daga fadar Allah madaukakin sarki cikin wannan aya, thumma dana fatadalla, sannan ya kusanta daga gare shi kuma ya ƙara kusanta, fa kana qaba qausaini aw adana, sai ya kasance ya zama mafi kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qausaini zira'i biyu, wal qausu az-zira', malam gumi Allah shi mai rahama yace abinda ama ana qausu anan zira'i, kenan qausaini ana nuhin zira'aini. Fa kana qaba qausaini, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kasance miqdarin gurgudun abin misaltawa, misalin qausi biyu sune zira'aini, zira'ai zira'ai guda biyu. Au adana, kuma yahi kusanci daga wannan abinda anka ambata na zira'i biyu, bayan da Allah ya bamu labarin yadda wannan abu ya kasance, sai Ubangiji Ta'ala ya cira ta da mu yana cewa fa auha ila abidi ma auha, fa auha ila abdihi, saboda haka sai Allah mai girma da ɗaukaka ya yi wahayi, ya yi saƙo ila abdihi zuwa ga bawansa Jibrilu, mala'ika Jibrilu, ma auha, da duk wani irin abu da Allah ya yi masa wahayi shi mala'ika Jibrilu, shi kuma ya isar da saƙon nan ila nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Dami dami ne ne Allah ya umarci mala'ika Jibrilu ya kai saƙonsu zuwa ga manzon Allah, wa huwa jami'u ahkami shari'a, shine duk gaba ɗayan abubuwan da suka kumshe hukumce-hukumcen shari'a. Idan yayin da an ba da wannan bayani kenan, al-maqsudu huna, adinnuhi anan bayanu anna kulla ma akhbara bihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallama sidiqun wa haqqun, ana so a bayyana mana mu gane mu fahimta lalle dukkan abinda annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ba da bayani, ya ba da labari, sidiqun wa haqqun, gaskiya ne abin gaskantawa ne. Li'anna an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, domin annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kada a rafa Jibrilu, ya san Jibrilu, yana gane shi ma'arifatan tammatan, sani wadda a cikakke sani, fi suratihi alhaqiqiyyati alasaliyya, a cikin sura ta ta haqiqa wadda ta asali. Wa fi suwari allati kana yatihi fiha, a cikin surori da shi mala'ika Jibrilu ya kasance yana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Wa anna jibrila qawiyyun, ayoyi sun gwada mana mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne, wa zumirratin, kuma ma'abucin ado ne, wa karamatin, da karimci inda Allah Ta'ala, a wajen Allah mai girma da ɗaukaka, la ya galibu shay'un, babu wani abu da zai rinjaye shi, wala ya tashabbahu bihi shaydanu, kuma ba ya da za a yi shaydan ya yi aron kama tashi ya shiga ya kawo wani abu wanda ba na daidai ba. Ala iblagil wahayi, akan isar da wahayi shine saƙo bainan Allah Ta'ala, tsakanin Allah mai girma da ɗaukaka, wa bainan nabi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kama huwa, kamar yadda shi ya kasance, biduna tabdilin, ba tare da musanyawa ba, au tagayir, ko canzawa ba,
ليكون المرسل إليهم دومي يزن ودن دا أكي أي أبين دا أكي أي كوا زوا غريسو شيوان دا أكي أي كوا دسا قو زوا غريسو على ثقة ينا بسا غانينشي أن الذي جاء أهم به يشي واللي أبين دا يازو مسدشي الرسول شي منزوني من الأحكام ندقى حكمشي حكمشي أن الذي جاء أهم به الرسول أبين دا منزون الله يازو مسدشي من الأحكام ندقى حكمشي حكمشي هو الدين الحق shine addini na gaskiya alladhi amarahum rabbuhum wanda ubangijin su ya umurce su an yi umiru bihi su imani dashi menene ma'anar su imani dashi su ba da gaskiya su amince dashi wa hadha aidan wannan shi ma kuma yadullu ala anna jibrila yana nuna warcewa lalle jibrilu alaihi salatu wassalam ya kasance mai gaskiya mai amana mai karhi mai karinci mai ado kuma ba a iya canza wani abu daga abin da Allah ya bashi na wahayi don ya kawo zuwa ga manzon Allah da sauran manzanni alaihi musallatu wassalam to daga nan sai ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa kamar yadda zamu gani a cikin aya mai zuwa ma kadhabal fuadu ma ra'a thumma bayyana ta'ala sannan Allah madaukakin sarki ya bayyana a cikin ayoyi masu zuwa annan nabiyyi lalle shi annabi muntabihun mai halkawa ne ko yaushi wato da'iman wa abada yana halke fi jami'i halatihi a jikin dukkanin halayensa baya raukana baya shagalta wato yana kula da duk abin da anka bashi shi kuma ya bashi shi kamar yadda anka umurce shi wala yatawahamu baya shagalta ya samu wata abin nan rigima ta wahami fi fahimi a cikin fahimtarsa shi yasa can farkon sura Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha ma'aikin Allah baya magana bai huruta wani hukunci ko wani bayani daga cikin hukumce hukumci gaba dai sanan manzon Allah annabin Allah anil hawa daga abin da yake na son rai ko son zuciya in huwa sai dai shi duk abin da manzon Allah zai bayyana ko ya bada bayani ko ya fada wahyun wahayi ne sako ne aike ne umurni ne aka yi zuwa gare shi yuha shi kuma sai ya isar da wahayin nan da sakon nan da umurnin nan ashe waɗannan bayanai suna tabbatar da gaskiyar cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ko yaushi yana cikin halaye waɗanda yake falke da dukkanin yanayi komi an ka kawo mai yana sane yana fake yana tsare da shi to wanda Allah ya ba irin waɗannan ababi kana gashi ma'asum tsararre ne Allah ya kiyaye shi baya shiga cikin wani abu wanda ba daidai ba ya za a yi ya manta wani abu ko ya shagalta ga wani abu shi waɗanga ayoyi da waɗanga bayanai suna tabbatar da gaskiyar manzon Allah da zamu wasa amintacci ga duk abin da Allah ya aiko shi da shi zuwa gare mu amintacci ne shi ma amintacci ne abin da yake karanta mana amintacci ne cikin wannan akwai jawo hankalin al'umma mu amintar da manzon Allah mu yadda manzo ne daga Allah mu yadda annabi ne daga Allah mu ba da gaskiya gare shi mu yi da'a mu yi koyi da ayyukan ibada ta hanyar sunnarsa kamar yadda addinin musulunci ya umurta amma ba kowa ka samu irin waɗannan ni'imomin ba sai waɗanda Allah ya wa baiwa mai yawa a cikin musulunci Allahumma ja'alna minhum amin to shine Allah ya girmama ya daukaka sai ci gaba yana cewa ma kadhabal fuadu zuciya ta manzon Allah zuciya ta annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ma kadhaba bata ƙaryata ba bi ma'ana manzon Allah tun daga zuciyarsa bai ƙaryata ba mara duk wani abu da ya gani lokacin da yake tare da mala'ika jibrilu kama ga abin da ya gani na surori na yanayin jibrilu alaihi salamu da abubuwan da Allah ta'ala ya gwada masa lokacin da ya tayi isra'i da mi'raji da sauran ababe waɗanda yake duka wallahu ta'ala a alamu amma dai abinda ake so a ilmantar da mu shine zuciyar manzon Allah bi ma'ana manzon Allah gaba ɗayansa zuciyarsa bata ƙaryata ba game da abinda ya gani na yanayin surar mala'ika jibrilu
ai bi basiri abinda manzon Allah ya gani da idon sa min surati jibril na surar jibril ai lam yukhalifu aduhu zuciyar manzon Allah bata taba sabawa ba ainahu ga abinda ya gani da idon sa fil basiri a cikin gani wal irfan da fahimta ashe wannan yana nuna cewa Allah ta'ala yana gwada ma manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mala'ikan wahayi mala'ika jibrilu kaloli na surorin sa daban-daban surar sa ta yazo yana mutun ko surar sa yazo yana mala'iki duk yadda abu ya kasance dai manzon Allah ya tabbatar da abin da ya gani zuciyarsa bata ƙaryata ba daga nan sai ubangiji ta'ala ya ci gaba da bayani yana cewa afatumarunahu ala ma yara to bayan an bayyana muna yadda al'amari ya kasance tsakanin ma'aikin Allah da kuma mala'ika jibrilu da kuma irin wahayi da ake aikowa ya kawo mu annabin rahama sai ubangiji ya juya da jawabi zuwa ga waɗanda basu ba da gaskiya suka yi imani ba kamar mushrikai da kafirai da sauran miyagun bayi munafukan Allah ya Allah ka tsare mu ka kare mu ka amintar da mu daga sharurrukan su ubangiji ta'ala ya girmama ya ɗaukaka sai ya ce afatumarunahu shin yanzu kuna yi masa jayayya shi manzon Allah shi annabin Allah da Allah ya zaba ya bashi manzanci ya bashi annabci ya aiko masa wahayi ta hannun mala'ika amintacce ya gaya muku Allah ya ce ku bauta mai ku bautar gumaka ya gaya muku shi manzon Allah ne annabin Allah na ku yi imani ku yi da'a ya gaya muku littafin ganin Allah Qur'ani ne Allah ya aiko mai ku saurara ku ba da gaskiya ku zama musulmi masu imani maimakon ku ba da gaskiya kamar da anka nema gare ku afatumarunahu shin yanzu kuna jayayya da shi manzon Allah akan waɗanga abubuwa cikin wannan akwai tambaya amma tambaya ta istifhami tujadilunahu kuna yi masa jayayya shi abinda yazo muku da shi alama yara akan abin da shi ya gani bi ainihi da ijiyarsa wa antum la tarawnahu alhali ku ba ku gansa ba fi amri jibril a cikin al'amarin jibrilu alaihi salam wa shu'unil wahayi da kuma sha'anuna na wahayi ashe wannan ya nuna duk waɗanda Allah ya wa muwafaka da imani da musulunci da shari'a to wajibi ne gaba ɗaya mu gangama mu haɗu mu ba da gaskiya ga manzancin manzon Allah gaskiya ne annabcin manzon Allah gaskiya ne alqur'ani littafin Allah gaskiya ne mugayyabatu da alqur'ani da hadisan manzon Allah sun ka bayyana gaskiya ne ahkamu shari'a gaskiya ne magana za a ƙari rayuwa a mutu abu ne gaskiya magana zuwa kabari gaskiya ne magana zama rage zango barzakhu abu ne gaskiya ne magana tayar da bayi mu hito daga ƙasa mu haɗu gaban Allah ranar kiyama yawmun nushur gaskiya ne duk wani abu wanda Allah yayi bayani yayi umurni a cikin alqur'ani mai girma ko a cikin sunnonin manzon Allah ubangiji yayi bayani a cikin hadisul qudusi ko manzon Allah annabin Allah ya bayyana a cikin sunnonin sa to wajibi ne al'umma masu imani mu ba da gaskiya mu yadda mu yi aiki da su amma ba kowa za ka samu da irin waɗanga ababi a cikin aƙidodi na ƙwarai ba sai musulmin kirki Allah ka samu daga cikin su ashe waɗanda na yi jayayya ba su yadda ba alama na nuna su ba musulmi ba ne kafirai ne kuma mushrikai ne suna jayayya da al'amarin ubangiji Allah ya tsare mu ya tsare musulmi daga yin haka nan daga nan sai Allah ya girmama ya ɗaukaka sai ya ci gaba yana cewa walaqad ra'ahu naflatan ukhra walaqad ra'ahu wallahi haqiqa ya ganshi ai ra'a jibrilu ala surati manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu wa salamu alaihi ra'a ya ga jibrilu mala'ika jibril ala surati akan surarsa ba wai yadda ya gane shi akan sura ta dan adam ba a surar shi ma wanda Allah ya talitta shi da ita shi mala'ika jibrilu manzon Allah ya gane shi amma yaya ya gane shi sai mun shiga tsarin karatu da bayanin abinda sunna ta nuna sai mu ga tabbaci Allah ya riga ya hudi ya ce ya gane shi mai imani na yadda jama'a ko bai yadda
shi babu abin da annamu illa mu ba da gaskiya mu yadda domin Allah ya tabbatar a cikin wannan alqur'ani mai girma shine yace wala qadara ahu kuma wallahi haqiqa ya gane shi bi ma'ana shi manzon Allah sallallahu wasallamu alaihi ra'a jibril ya ga mala'ika jibril ala suratihi akan surarsa ta yaya manzon Allah ya gane shi akan surarsa ta yadda anka ba mu bayani a cikin hadisi wanda yake ya zo a cikin riwaya wa fi riwayati muslim ya zo a cikin riwaya ta muslim qala masruqu masruqu ya fada ya ce qultu na ce na fada ya ummul mu'minin ya ki uwar mummunai wace ce ke da wannan girma da wannan matsayi da wannan manzila ita ce nana Aisha Allah ta'ala ya kare yadda da ita tare da sauran ummahatul mu'minin gaba dai Allah ya kare yadda da su to shi wannan sahabi mai daraja Allah ya kara masa yadda masaruku shine yace ya ummul mu'minin ya ki uwar mummunai alam yaqulillahu jalla wa ala shin ashi Allah mai girma da daukaka bai ce ba bai fada ba wala qadara ahu bil ufuqil mubin haqiqa ya ganshi a wuri wanda yake ruhi madaukaki bayananne wala qadara ahu nazlatun nazlatan ukhra kuma wallahi haqiqa ya gane shi kusanta ko wani lokaci na daban qalat sai ta fada ta ce ana awwalu hazihi al-umma nini farko ga wannan al-umma sa'ala an zalika daga yin da yayi tambaya daga haka nan sa'ala an zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yayi wa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi tambaya game da haka nan fa qala sai yace inna ma huwa jibrilu lalle abin sani shi jibrilu lam arahu ala suratihin lati khuliqa alaiha ban ganshi akan surar sa da anka talicce shi akan ta ba gaira hatainil marrataini banda waɗannan arbaɗe na lokuta guda biyu ba ra'aituhu munhabidan min as-sama'i na gade shi yana saukowa daga sama sadan azami khalqi yana mai gabatar da wato mafi yawan halittarsa duk ya lullubi ma baina sama'i ila al-ardi abinda ya taso daga tsakanin sama zuwa ƙasa don na ga ya halitta shi duk taruhi gaba ɗaya sararin sama zuwa ƙasa akhrajahu al-bukhari fi sahihihi bukhari ya hito da wannan hadisi a cikin sahihin shi cewa ra'a jibril sallallahu alaihi wasallam fi suratihi marrataini shi ma imam al-bukhari ya hito da wannan cewa manzon Allah ya ga mala'ika jibril a cikin sura tai amma so biyu sannan kuma ya bijiro cewa bayan da Allah ta'ala ce wala qadara ahu nazlatan ukhra kuma wallahi ya gane shi ma'ana manzon Allah ya ga mala'ika jibril akan surar sa nazlatan ukhra wani lokaci kuma na daban wa kanat hazihi almarra wannan lokacin da ya saki ganin shi a cikin surar sa ba'da man sarafihi bayan juyawarsa min makanil mukalama daga wurin da aka yi magana alladhi furida alaihi wanda an kafarlanta gare shi shi manzon Allah fihi a cikin sa as-salawatul khams salloli guda biyar lokacin da manzon Allah ya tayi isra'i da mi'raji suka tayi tare da mala'ika jibril alaihi salatu wassalamu suna takawa suka shiga sama ta ɗaya suka yi sallama aka buɗe a ce mai wane ne a tare da kai ce manzo ne wanda anka aiko ya ce wane na a ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai a buɗe sannan su taka zuwa sama ta gaba har sun ka kai inda sun ka kai kamar yadda waɗannan ayoyi za su bayyana muna a cikin bayanai nan gaba to shine anka ce Imam al-Bukhari ya ce manzon Allah ya ga mala'ika jibril fi suratihi marratayn a cikin surar sa sau biyu sabata bil hadith alladhi akhrajahu al-bukhari kuma ya tabbata a cikin wani hadisi wanda imamu al-bukhari ya hito da shi wa muslimu da imamu muslim ana anas ibn malik daga anas dan maliki
قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم أمينش الله سبت أغليش يا فتا يا عند سوك جي إسرائي دم إراجي تارد ملائكة جبريل وجن كربو إبادودي مسمى نسلا ففرض الله جل وعلا على أمتي a lokacin Allah mai girma da buwaya ya farlanta akan al'umma ta 50 salatan sallah 50 gayi ne she farko abinda an ka farlanta muna yayin da manzon Allah ya tayi karbo ibada sallah a wurin Allah yayin da suka je Isra'i da Mi'raji cikin wannan hadisi manzon Allah yana cewa fa faradallahu jalla wa ala Allah mai girma da buwaya ya farlanta bi ma'ana ya hukumta ya wajabta ala ummati ga al'ummata 50 salatan su sallah 50 gayi ashe kaga can da sallah 50 an ka fara azamu na daga baya ana ta rige har ta dawo nawa amma duk da haka wani sai ya koshi ya kasa ba da su da Allah ka so duk sai ya gama shawagi ne 34 hours duk ya zagaye Abuja wurin kwadai ko ya zagaye Lagos ko birnin Arewa nan Kaduna duk ya gama kirimbi didi ne ya dawo amma da ya sha ruwa sai ya kwanci ne ya tashi ya salla ana samu irin su jama'a ko ba samu gare ku an ka jiya bayani dai ni Allah ya samu gyara su ba irin wannan to shine kaga da an farlanta 50 da kilo wasu da yawa sun yi dojewa Allah ka raba mu da kasala daga sharrin shedan to wannan hadisi dai yana nuna mana wannan haduwa manzon Allah da ya ga malaika Jibrilu ga lokacin an farlanta sallah 50 ga al'ummarsa farajatu bizalika sai ni dawo da wannan hatta marartu ala Musa hannu ta ni iso inda annabi Musa fa kala sai annabi Musa ya ce wa manzon Allah ma faradallahu ala ummatika minene Allah ya farlanta ya dora akan al'ummarka kultu sai ni ce inji shi manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama farada 50 salatan ya farlanta sallah 50 ne قال سي النبي موسى يتي ومن زوان الله محمد صلى الله عليه وسلم فرجي إلى ربك كما زواغ أبنجي جنك فإن أمتك سندي الأمك لا تأيك ذلك بات إيهين حكنا فراجعت سينساك داوان كما زواغ أولين أبنجي فوضع شدرها سيادورا ساجنتا فرجعت إلى موسى سندي زواغ موسى قلت سينيتي wato a shadaraha ya dora muna rabin wadancan sallolin da ya fara dora muna fa kala sai manzon Allah Musa ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallama ka koma zuwa ga ubangijinka fa inna ummataka la tadiu al'umma ka ba ta iya yin wannan faraja'atu sai ni saki komawa fa wato a shadaraha sai ubangiji ya dora rabin su faraja'atu ilai sai ni koma gare shi fa kala sai ya ce irji ila rabbi koma zuwa ga ubangijinka fa inna ummataka sani'u al'ummaka la tudiku zalika ba ta iya kawo haka nan faraja'atu sai ni sake koma zuwa ga ubangiji fa kala sai Allah madaukakin sarki yace hiya khamsun wa hiya khamsun wato sallolin canda suna 50 yanzu an mai da su biyar la yubaddalu alqawla ladayya ba'a musanya magana a gari ni faraja'atu ila Musa sai ni koma zuwa ga annabi Musa fa kala sai yace raji'i rabbaka sai koma ga ubangijinka fa kultu sai annabi Muhammadu yace istahayatu ina jin kunya mai rabi daga ubangijina thumma talaqa bi sanna ya tayi dani hatta intahabi ila sidratil muntaha ha inda ya tuki zuwa ga wani wuri da ake ce masa sidratul muntaha malamai da yawa na tafsiri sun tayi akan cewa wuri ne wanda yake da mala'iku da manzanni da kowa bakin ne ka tsayawa sai dai ayi magana da shi bisa ga kudura da irada ubangiji to daga nan ne har inda an ka tabbatar da ba da waɗannan wato salloli sun ka dawo biyar menene mahallu shahida a cikin wannan hadisi yana tabbatar da cewa lalle manzon Allah ya ga malaika jibrilu a cikin surar shi sau biyu wallahu ta'ala a'lam daga nan sai ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa inda fidratil muntaha inda sidratil muntaha a wajen iyaka wadda yake ita ta ƙarshe wurin da yake shine na tukewa lama usriya bihi fis samawati yayin da aka yi tafiyar dare ko tafiyar isra'i da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da malaika jibrilu
fis samawati a cikin sammai wadannan duk sun gudana inda sidratul muntaha a wajen sidira wadda a ta karshe menene ma'anar sidratul muntaha malam gumi Allah ya gafarta masa ya faɗa yace wa hiya shajaratun ita wata itaciya ce la yatajawazuha ahadun min almalaikati wa ghairihim babu wani mutum guda ko mala'iki da zai iya tsallakawa daga wurin wannan sidratul muntaha ko daga mala'iku ko daga wasu wadanda ba su ba kenan nan na bakin buda ta ƙarshe wanda yake dukkan bayi manya iyaka wurin haɗuwa su da karɓar sakonni da umurce-umurci na Allah tabaraka wa ta'ala daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa inda jannatul ma'wa ita wannan sidratul muntaha inda ha a gunta a inda take a wurinta nan ne jannatul ma'wa aljannar zama take wace irin aljannar zama ta'awi ilaihal mala'iku mala'ikatu wurin zama na aljannar da mala'iku suke zaunawa ba su dai ba wa arwahu shuhada'i da rayuka ruhi ruhi me ya ruhi da yawa zaka ji mutane ana magana ce ruhi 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 yana da ma'anoni da yawa cikin alqur'ani akwai ruhi ya zo cikin alqur'ani matakai daban-daban har ma Allah ya ba mu labari wa yas'alunaka anil ruhi wa yas'alunaka anil ruh Qulir-ruhu min amri rabbi Allah ya girmama ya daukaka yana ba mu labari a cikin wannan aya ta alqur'ani mai girma yana cewa wa yas'alunaka kuma suna tambaya ka ya kai manzon Allah ya kai annabin Allah Muhammadu daga wi suke tambaya ka anin ruhi daga ruhi suka tambaya ka sun tambaye ka mi an ruhi to bari ga jawabi daga Allah ya baka bayani abinda an ruhi Qulir-ruhu min amri rabbi kaga ya musu ruhi wani abu ne daga al'amarin ubangiji na to wannan shikenan to amma nan sai aka ce arwahu jam'i ne na ruhu ruhi ruhi na ruhul hafizi ruhin alaramma ruhuka ruhinka arwahukum du ruhun ruhuhum shi ba rayuwa ba shi ba shida ba shi ba zuciya ba shi ba kwakwalwa ba menene ruhi Allah ya riga hode ce qulir ruhu min amri rabbi kaga al'amari ina gawa amma da an ɗebe ruhi duk sauran gabbai masu unhwani ga rayuwar dan adam duk sai su tsaya kuma su bace masu bincike sun ce an sargawa ma kowanne mu gaba 360 duk su ne an ka hada an ka talitta kowanne mu ya taho duniya daga baya an ka rada mai suna sai ana kira ne da wannan sunan ana gama da ubani wani wani ko ba haka nan abin yake ba makarantun islamiya makarantun zamani har zuwa jami'o'i kowa inda ya shiga shiga mai kyau da an kira shi sai a kira baba ne ko uba ne azu musa ko ta hausa mu laye lautaki da zan kwace bai san ka ce baba ne sai ga baka wadi abin ba amma ka ce uba ne yayi hausa dialect kenan ko wani karin harshe da irin nashi duk hikimar wace shi yasa Allah ya watso mu nan lungun da aka ce mazanwara Allah ya sa mu gane mu tsire daga corona da kanana da manya amin amma ko an yi fadakarwa ganewa sai Allah ya ga dama taka shiga Allah ka sa mu gane amin to shine nan Allah tabaraka wataala yake nuna mana irin yadda Allah yake aje rayukan bayin Allah da suka yi mutuwa shahada bayan wannan sidratul muntaha shine inda ha jannatul ma'awa a gunta ne aljanna ta zama take ta'awi ilaihal mala'ika mala'iku na zauna zuwa gare ta ko gare su ba su dai ba wa arwahu shuhada'i da rayuka ruhi ruhi na bayan Allah mummune maza da mata da suka yi mutuwa shahada Allah ka samu daga cikin su awul muttaqine ko bayan Allah masu takawa masu tsoron Allah dunnan ne aka aje al'amuran su har zuwa ran kiyama Allah ka sanya mu daga cikin su don da gani kaga suna cikin mi suna cikin nimomi suna cikin arzuka suna cikin alkhairai amma wanda an ka tona kasa an ka turbude mallan ba katiwa ba hilu ba shinhida ba mahrihici bale fanka ba AC wani ko nan yanzu cikin majaya kayan duniyar ga hatta inda yake tutu AC ne ya yi AC masallacin
tutu yake amma AC bai bari ya ji kamshi ware saboda ni'ima ta taru tsakanin ku da Allah ba wadanda addan konan gari akwai masu cikin AC duk sai sun yi bayani inda Allah gobe alkiyama kar ku da mu ku yi ta tutun ku cikin ramu ba kyau ba a tambaye ku AC wurin tutu ko ana tambaye ku to wanda yake ya isa kaya wurin tutu AC wurin hira AC cikin mota AC office AC falo AC kuma duk inda zai sauka duniyar ga AC ko ina da ko ina AC to kai ko AC dai Allah ya tambaye ka wanda kai samai da wanda ka shakai larabe shi kai sami ba balle sauran kayayyaki da masu da mara saboda haka ya ku maja ya kaya ku bajjan ni'ima ku dai ku raba ga al'umma kowa ya samu ran kiyama ku samu sassabci a wurin hisabi Allah ya ba su ikon ganiya su ba kowa mulasa amma duk wanda ka kai musu wa'azi da ishara da sigina duk sun jiya sun gane amma wallahi ba kowa hakunci wa dauri ya saki ka don Allah ba sai masu imani Allahumma ja'alna minhum don haka muna ƙara kira ga bayan Allah mawadata kowa Allah da girma Allah ku taimaki ƴan uwanku musulmi almajirai marayu marasa lahiya tsofaffin da ba su da gata zawarun da ba su da maza aure samarin da sun kai graduation daga university babu aiki da tijai madanda sun yi aikin hannu ba aikin duk ku taimaka musu goma din ga ta ƙarshe da ranar Eid su wadatu su ji cewa ni'ima ta kama su ƴan uwansu musulmi sun taimake su haka sahabbai sun kai rayuwar su haka annabi ya rayuwa tai haka bayan Allah ne kirki sun kai rayuwa amma mu ga millennials amma mutane tirmis wani ko gabaki ne kana gane talauci ya dame shi amma yanzu sauwa ga wannan miƙe hannu kamar ya fasa ma ciki wai wajen a daidaita sau bayan duk sun bata shi da rashin alheri da rashin jinkai Allah ka tilasta musu su yi alheri ga musulmi amin in Allah tilasta akwai wanda ya sai hana billahi laji kana zaune wani zai zunguru a turo shi da gudu bai ji bai gani sai ya miƙa ma sai ya walka Allah ka aza musu wannan lalura ina amsa don ka tuna ba komi inda ya kayan su a duk kaga shikenan Allah ya wadata mu da yi don Allah don haka muna kira ga bayin Allah ku yi kokari ku zubar da arzuka ku taimaki ƴan uwanku a cikin musulunci Allah ya ba su ikon yi haka Allah ya faɗi wa da annabi ya zama da sahabban shi Muhammadur Rasulullah Muhammadu manzon Allah ne ma'aikin Allah ne Allah ya aiko shi da manzanci da annabci zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum Allah ya girmama ya daukaka sai ya ce wallazina ma'ahu wadanda a tare da manzon Allah tare ta imani tare ta aqida tare ta bin qur'ani da bin sunnar manzon Allah da bin tarbiyya da koyarwa manzon Allah da sunnar sa ga yanayin su ashiddau 'alal kuffari masu tsanani ne ga kafirai ruhamau bainahum masu tausayi ne masu jinkai ne masu alkhairi masu taimako ne bainahum tsakanin su tsakanin sahabi da sahabi ba bambancin kabila ba bambancin gari ba bambancin local government ba bambancin jaha ba bambancin yanki ba arewa ba kudu ba gabas ba ga yamma ba baki ba wari ba gajere ba dogo ba wangana muna ba wanga ba namu na ba a'a ba dan adawa ba dan cikin gida ba wanda ake ba wanda abbi duk gaba ɗaya Allah ya mai da mu musulmi duk ƴan uwan wa muke ƴan uwan juna to su sahabbai haka sun kaza ruhamau bainahum masu tausayi ne tsakanin su kowa jiki ne rawa yake wa dan uwane rahama halin da Allah amshe su duk cikin waga halaya suke tsakanin ku da Allah ku auna wanda muke yanzu ungoku ga wani bakin garan ka tai kawo mun rago cikin shara amma garka wani babu kunu kuma azumi akai kuma goma na karshe kowa da shi kai asa suna ne cikin gafartacci kuma kowa sharuwa zai ga ji Allah ka za mu cikin wadanda kawa abuwa kana kwance bisa kaya ƴan unguna malawan dawa aka saka ciki a yana shawara da ni wallahi ko dittai ba saka a duk marwaci mallan wanda yake wa Allah ruwa ba zakka ba sadaka ba alheri ba taimako ba jin kai oh babu da aka yi samu zama cikin gawartacci don bai aikin gawara don haka muna kira ga mawadata maza da mata kuwa Allah ku saurari karantawa addini ku taimaki ƴan uwanku da ni'imominku Allah ya ba su ikon taimakawa
to shine nan Allah yake bayyana mana bayin Allah mala'iku da bayin Allah waɗanda suka yi mutuwa shahada da bayin Allah masu takawa gaba ɗayan su suna wani wuri da Allah ya ambata sidratul muntaha sannan kuma inda jannatul ma'awa anan ne aljanna ta zama take ta'awi ilayhal mala'ikatu mala'ikuna zuwa su zauna zuwa gare su wa arwahu shuhada da rayukan bayin Allah da suka yi mutuwa shahada awul muttaqina ko ko masu tsoron Allah sai Allah ya ci gaba yana cewa idh yaghsha sidrata ma yaghsha idh yaghsha sidrata ma yaghsha yayin da kusanta ta kasance wato na kewayawa daga wanda yake lullubewa min tsairin wa gairihi na daga tsuntsu da wani abu da ya kama da tsuntsu sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa ma zagal basaru wa ma tagha ma zagal basaru kallo ko dubi da ijiya bai karkace ba min annabi sallallahu alaihi wasallama daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi wa ma tagha kuma kallon manzon Allah bai karkace daga dubin abin da ya cancanta ya duba ba ai ma mala basaruhu ganin manzon Allah bai karkace ba an mar'i daga duk abin da ya gani almaqsudu lahu wanda abin nuhi gare shi wala jawazahu tilkal laila kuma wannan dare bai kubce masa ba bi ma'ana bai ketare masa ba daga nan sai ubangiji ya ce laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra Allah ya girmama ya daukaka sai ya ce laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra wallahi lalle ne haqiqa manzon Allah annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gani daga ayoyi masu girma na ubangijin sa a cikin ta ai al'izamu masu girma ai ba'dhuha sashan su fara'a min aja'ibil malakut ya ga abubuwa na ban mamaki wadanda abun mallaka na Allah ta'ala da ya aje a can rafrafan shinhida babba iri iri ai bisa dan ana nuhin shinhida ko dardumomi akhdar wanda yake mai kala ahdar sadda ufuqas samaa ya ruhi ainihin sararin sama wara jibril lahu kuma ya ga malaika jibrilu yana dauke da 600 jinahin yana dauke da hika hiki 600 duk Allah ya yadda manzo Allah ya ga malaika dinnan jibrilu da wadanga hika hikai 600 gani na hakika ganin bai karkace ba kuma fahimta bata karkace ba shi wannan yana nuna mana irin alaka da ke tsakanin kawo wahayi daga wurin Allah zuwa ga Jibril daga Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ana gwada min lokaci yayi anan zamu dakata abubuwan da muka gabatar daidai Allah ba mu lada kurakuran da muka Allah shi yahi mu ne gafarta muna Allah ya dauki darajojin mu a cikin musulunci da musulmi yayi mana makarji ni alkhairi ya kare mu daga sharrin makiya na bayyana da na boye innahu ala zalika laqadir سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته